Ayya Hubby Production. Ɓadda sawu nai da kaina na shiga kogin soyayya, ban zato ba nai gaba gadi da na sani da na shirya. Gashi mun yi aron gama da ni da su a bisa hanya, ban zato ba ɓadda sawun da ne ba zai mana aiki ba. Ni zato na yi wayon da zanabu ya ga soyayya, zuciya na je lokacin da zan shiga soyayya. Jadawali na yi kan sufofin macen da zan yi wa soyayya, kai ashe dai so idan za ya shiga bai san wannan ba. Nai gaman so na ga wacce nake so rana tsaka, ban da buri sai inganta kusa da niyya haka. Daga kallo sai na mance kayi na ma duka, ɓadda sawu bai hana ni in furta kalaman so ba. Duka ƙarfin zuciya fannin so mai rauni ce, damuwa ma in ba ta so ba to ai mai sauki ce. Na riga na gane soyayya ma makaranta ce, duka wayo inda so to ba zai ma aiki ba. Duk shirina yanzu ya rushe a cikin soyayya, duka doka da na yi wa kaina to na karya. Yadda kowa ke shiga so ni ma na hau hanya, tunda so ya zama gagara ba dau ba gariya ba. Ɓadda sawu na yi wa soyayya hangen dala, ban zato ba gashi na yi wa mai turmi talla. Daga tsalle ɗaya kwado kaskon mai ya bulla, ba a waso ɓadda sawu ni da ban gane ba. Karatu na wasiƙar jaki to na dena, maganar so in yi mai cika baki ma na dena. Nai karatu na karanta na fahimta, ɓadda sawu. Ajiyan waka.